Sashen Hausa sashen FM a wasu kasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro Assalamu alaikum, Raliya Asbir ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na karfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila ta kare matakin da ta ɗauka na baiwa wato na kai wani mummunan hari a kudancin Lebanon. Ma'aikatan ceto a Indonesia na kokarin zuwa yankin da girgizar ƙasa ta afkawa da safiyar yau Asabar. A Najeriya an soma tattara sakamakon zaben gwamnan jihar Oshun da ke kudu maso yammacin Najeriya. Zaben yau ya gudana lafiya a wuraren da mu muka yi zaɓe da kuma wuraren da muka tabbatar. Amma sauran wurare mun ji rahoton cewa wani wurare an san samu hayaniya kamar irin Ilesha. Shin ko akwai alaka tsakanin tarin fuka da cutar kansa? Lalle na ce maka ba su da dangantaka, amma ka san shi ciwon kansa yana rage garkuwar jiki, shi ko wannan na tuberculosis in garkuwar jiki ta rage tana iya shiga cikin mutum wanda a gaskiya bai da garkuwar jiki. To sai ku biyo mu filin amsoshin takardunku domin jin ƙarin bayani. Akwai kuma maimaicin filin gani mini hanya a duk bayan an sha labaran duniya. Isra'ila ta kare matakin da ta ɗauka na kai wani mummunan hari a kudancin Lebanon wanda ya sanadin mutuwar mutum 11 ciki har da yara 3. Ofishin Firaministan Isra'ilar ya ce sun kai harin ne gidan wani kwamandan kungiyar Hezbollah bayan da wasu sojojin Isra'ila 3 suka jikkata a wani hari da aka kai cikin dare. Now, I think there is a real danger that this could lead to an escalation. Sai dai wakilin BBC ya ce akwai hadarin cewa wannan na iya sa rikicin ya ƙara rincaɓewa. Ha kuma za a iya rikicin zai iya tasiri ga jiyan da Amurka ke kokarin kullawa da Iran. Hezbollah dai ta buƙaci Lebanon ta dakatar da abin da ta kira tattaunawar wulakanci da Isra'ila. Tana mai cewa za ta mai da martanin da ya dace. 'Yan sandan Morocco sun dakile yunkurin karo na biyu da ɗaruruwan mutane suka yi domin kusa kai cikin yankin Suta na ƙasar Spaniya da ke arewacin Afirka. Lamarin na zuwa ne makonni biyu kacal bayan dabban matasa 'yan cirani suka shiga cikin birnin ba bisa ƙa'ida ba. A yau Asabar hukumomin Morocco sun kama mutum fiye da 100 mafi yawancinsu daga ƙasashen da ke kudu da hamadar Sahara, waɗanda suka yi yunkurin kutsawa kan iyakar Sutan. Wasu rahotanni kuma sun nuna cewa mutane kusan 300 ne suka taru domin kokarin tsallakawa kan iyakar. Spaniya daina kokarin tsallakawa kan iyakar. Spaniya daina kokarin karfafa matakan tsaro a yankin bayan sakonnin da aka wallafa ta intanet sun rika karfafa gwiwar mutane da suke da su sake yin wani gagarumin yunkurin tsallaka kan iyakar. Kawo yanzu ma'aikatan ceto a kasar Indonesia ba su isa yankin da ya yi kusa da wurin da girgizar ƙasa ta yi kamari ba, wacce ta afkawa yankin da ke gabashin gabar tekun ƙasar da sanyin safiyar yau Asabar. Zabtarwar ƙasa ta katse hanyoyi da hanyoyin sadarwa a yankin na Gakewo. Akalla mutum 47 ne suka rasa rayukansu a tsibirin Flores sakamakon girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 7.7, yayin da jami'an agajin gaggawa ke ci gaba da neman masu sauran numfashi. Communities across this large mountainous island were shaken out of their beds. Wakilin BBC ya ce girgizar kasar ta tada mutane daga baccinsu a yankuna da dama na wannan tsibiri mai tsaunuka. Sa'o'i kaɗan bayan haka kuma wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.9 ta faru a tsibirin Sumatra da ke yammacin ƙasar. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaba Volodymyr Zelensky na kasar Ukraine ya ce babbar manufar hare-haren da kasarsa ke kai wa Rasha da makamai masu cin dogon zango ita ce ta raunana karfin kasar tare kuma da bayyana wa Moscow cewa akwai buƙatar samar da zaman lafiya. Mr. Zelensky din ya ce wata masana'antar kera makamai masu linzami a birnin Samara mai nisan kilomita 900 daga kan iyakar Ukraine na daga cikin wuraren da aka kai wa hari a baya-bayan nan. Ya kuma ce an kai hari kan wani filin jirgin sama na soji da ke kusa da birnin
Nizhny Novgorod mai nisan kilomita 700 daga kan iyakar Ukraine. Gwamnan yankin Samara ya tabbatar da cewa an kai harin ne daga Ukraine sai dai bai wani ƙarin haske ba. 'Yan sanda a jihar Oshun da ke kudancin Najeriya sun kama wani dan majalisar dokokin jiha tare da wasu mutane fiye da 100 da ake zargin 'yan daba ne na siyasa yayin da aka fara kada kuri'a a zaben gwamnan jihar da ake fafatawa mai zafi sosai a kansa. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar ta Oshun ya ce an kama mutanen ne waɗanda suka fito daga jihohin Ondo da Ekiti da ke makwabtaka da jihar a gidan dan majalisar yayin wani sumaman tsaro da aka gudanar a yau Asabar. Ya ce kaman wani bangare ne na kokarin da hukumomin tsaro ke yi na hana duk wata harkar da kan iya kawo cikas ga zaben ko kuma ta zubar da kimarsa da sahihancinsa. Matakin da ya biyo bayan zargin da gwamnan jihar ya na cewa jami'an tsaro na taimakawa wasu mutane masu sanye da abin rufe fuska wajen hana gudanar da zaɓe cikin lumana a wasu yankuna. Ta ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To kamar yadda watakila kuka je a labaran duniya a jihar Oshun ta kudu maso yammacin Najeriya rahotanni na cewa yanzu hankali ya koma ga kokarin tattara sakamakon zaɓe daga mazaɓu a yankuna 30 na jihar bayan da aka gudanar da zaben gwamna a jihar wato a yau Asabar. Sai da yayin da zaben ya gudana lami lafiya a wasu wuraren kuma an ce an samu hatsaniya. Ga dai ƙarin bayanin da To ga dukkan alamu kamar mun dan fuskanci tangarda yanzu bari mu je filin amsoshin takardunku nan gaba za mu sake komawa kan labarinmu na Oshun. sauraro Assalamu alaikum. Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirin amsoshin takardunku na wannan makon daga sashen Hausa na BBC. Tambayar farko ta fito ne daga Umar Faruk Abubakar wanda ke son a yi masa bayani game da irin ci gaban da fasahar AI ta cimma da kuma tasirinta a rayuwar ɗan adam ta yau da kullum. To domin jin amsar wannan tambaya na miƙa ta ga Muhammad Obala Kero, malami a sashen koyar da ilimin kwamfuta a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Ga kuma amsar da ya bayar. Gaskiya a 'yan kwanakin nan za a iya cewa an samu ci gaba wanda ba a taba ma tunanin za a iya samu ba ɗan wannan tsakanin. A duba da cewa misali kin ga yanzu AI ta samu wasu abubuwa manya-manya a cikin ta. Gwaje-gwaje kenan. Misali kin ga kamar lab din OpenAI masu kamfanin ChatGPT kenan. Aikin ga recently an dan samu issue da har sai da aka ce AI din ma ya yi kudu daga inda aka dan killace masa dan ya training, ya yi kutse zuwa cikin wasu kamfanonuwa kuma ya yi dan ta'adi. So kin ga an samu ci gaba gaskiya ta wannan bangaren. To amma a iya cewa ci gaba ne kuma at the same time a iya cewa akwai dan tsoro da mutane suke dan ji a zuciyarsu gaskiya. To kamar akwai wani tasiri da AI din ke da shi a rayuwar dan adam ta yau da kullum? Sosai kuwa, tunda kin ga yanzu idan muka dauki fannin abin da ya shafi productivity, wato irin nasarorin da dan adam zai iya ci a rayuwarsa ta yau da gobe, kin ga ai yanzu AI models da dama suna iya taimaka gurin wato sauƙaƙa wa mutane aiki. Misali aikin da yake daukan ka kwana 3 kwana 4 yanzu kana iya yin sa a cikin minti 5. Sannan kuma akwai wato analysis na large volume of data, wato idan aka samu data mai yawan gaske wanda za ga sai an ɗauki bayanai yawa yana ɗaukan lokaci kafin a iya sarrafa su, to amma yanzu kin ga cikin kankanin lokaci ana iya sarrafa su. So ta bangaren nan a iya cewa tabbas an samu ci gaba, kuma sannan wato abubuwan da ba ma iya gani da idanunmu, to cikin fasahar ubangiji Allah ya kaddara cewa shi AI yana iya fahimtar wa'annan abubuwan. To kamar wace barazana ce ke tattare da har wasu ke fargaban AI zai iya kwace musu aiki nan gaba? To wannan barazana ce wadda kusan a iya cewa barazana ba barazana ba, ya danganta da waye ya kalle ta a matsayin barazana. AI an yi shi ne domin ya sauƙaƙa wa ɗan adam rayuwa kuma ya inganta rayuwarsa. To amma ya ga akwai mutanen da su hakanan Allah ya su ba masu ƙoƙari ba ne a wurin tafi da al'amuransu. So a duk lokacin da mutum ya zamto ba mai ƙoƙari ba, to definitely a fannin
aikinsa ko a fannin rayuwarsa AI zai iya kawo barazana ga irin wa'annan. To amma ta ya mutum zai yi kokari ya ga cewa AI bai zamto barazana gare shi ba, shi ta hanyar fahimtar yadda za a yi amfani da AI din ya zamto cewa ba lalle sai idan mutum yana aiki a fannin kimiyya da fasahar wato na'ura mai kwakwalwa ba, ya kasance ko a wanne fanni kake a yau AI ya taɓa fannin ka, abin da ya shafi fannin noma, abin da ya shafi fannin lafiya, harkar masana'antu, wato kusan ko ina yanzu in kika ɗauko za ki ga cewa AI akwai wata gudunmawa da zai iya badawa. So da haka kawai abin da muke kira ga mutane shine masu amfani da shi da kuma gwamnatoci shine ya zamto akwai regulation, wato ya zamto an ƙayyaje irin yanayin aikinsa don kada ya zamto cewa ya fi ƙarfin abin da ake tunani. Ƙwararre a fannin ƙirƙirar basira ta AI kenan Muhammad Obala Kiru. To sai kuma tambayar mu ta biyu da ta fito daga Usman Mainika mai ruwa road da ke son a tambaya masa likita ko cutar tarin TB da kansa na da alaka da ɗaya ke shafar ɗaya? To domin jin amsar wannan tambaya abokin aiki na Abdu Halilu ya tuntuɓi Dr. Idi Ilyasu mai nasara, ƙwararren likita a jamhuriyar Nijar, ga kuma abin da ya shaida mishi. Lalle akwai bambanci tsakanin ciwon kansa ko daji da ciwon mugun tari wanda ake ce ma tuberculosis, tunda abinda an muharin waɗanga ciwon biyu ba ma ɗaya ba ne. A takaice dokta, wani irin bayani ne za ka masu saurare domin fayyace tsakanin wannan cututtuka guda biyu? In ka ɗauki shi ciwon kansa a takaice ƙwayoyin halitta da ake ce ma selul in sun samu kansu cikin kamar wani abin da ke kawo su yi ta aihuwa wadda muharin shi akwai wani sinadarin ciwo wanda ake ce ma basil de koch wadda ake iya a ɗoka ko wajen mutum wanda adda wannan ciwon yana tari wanda baya da shi ya ɗoka. Alhali shi ko ciwon kansa ko mutum na da shi kana kusa gare shi baka ya ɗoka wannan ciwo. Waɗanne alamomi ne ake gani game da wanda ya kamu da cutar kansa ko kuma cutar sankara? To alamomin ciwon kansa ya danganta da gaba jikin da ya kama. Kamar wajen nono ne sai ka iske kululu, kamar mace in ta tashi da sahi ta taba sai ta ji kululu ciki. To wannan kululu in ba a je an yi bincike ba ana iya samun kululu wanda yake ba ciwon kansa ba ne. In kama kansa ne na tumbi sai ga mutum yana bayan gari yana zub da jini ko yana yawan kumburin ciki, ba dan ana da waɗannan alumi ake iya cewa kuma ciwon kansa, sai an je an yi bincike mai zurfi. Ta ɓangaren wanda ya kamu da cutar tarin TB da ake cewa waɗanne alamomi ne ake iya gani? In ka ɗauki shi ciwon tuberculosis ko tuberculosis akasari ciwon tari ne an kahi samu, kamar tari na huhu tuberculosis pulmonaire. Ana iya samun tuberculosis ga wasu gaɓoɓi na jiki ko ƙasan mutum ko wani abu, amma akasari wajen tari ne. Mutum ne gashi nan shi kamar kusan wata 3 yana tari, ana magani tarin bai warkewa har ya kai inda yana kako jini, har ya kai inda mutunan nan ko da na masassara da maraice, har ya kai inda mutunan nan yana ta ramewa shina ta zuwa ko da yaushe. Da an zo an ɗebi wannan majinar tashi sai a gano wannan sinadarin ciwon. In kuma waccan ce ta ƙasa za a ganin gaba jikin shi ko wajen wani ƙashin shi ya ƙabe ko ya yi ruwa ko suna taimai ciwo, kenan ciwo waɗanga biyun da kansa da tuberculosis ba ɗaya ba ne. Dokto, duk da cewa cututtukan ba su da dangantaka, ko akwai hatsarin kamuwa da cutar tuberculosis ga wanda ya kamu da cutar kansa, ko kuma wanda ke da cutar kansa yana da hatsarin kamuwa da cutar tuberculosis? Lalle na ce maka ba su da dangantaka, amma ka san shi ciwon kansa yana kashe garkuwar jiki, yana rage garkuwar jiki. To shi ko wannan na tuberculosis in garkuwar jiki ta rage tana iya shiga cikin mutum wanda a gaskiya bai da garkuwar jiki. Shi ko kansa yana cikin malati kamar su ace IV masu ba da kashe garkuwar jiki. In an samu wannan kashe garkuwar jiki mutum ya yi samarin kamuwa da ciwon tuberculosis, wannan hakanan ne. Dr. Idi Ilyasu mai nasara kenan, ƙwararren likita a jamhuriyar Nijar. To sai kuma tambayar mu ta gaba a wannan mako
da ta fito daga wurin Nasir Aliyu Bukuyum daga jihar Zamfara, mai son sanin tarihin masarautar Anka da kuma dalilin da ya sa ake cewa sarkin Zamfarar Anka. To domin samun wannan tarihi, Zubair Ahmad ya tuntuɓi Ibrahim Muhammad ɗan madamin birnin Magaji, masanin tarihi a jihar Zamfara, ga kuma abin da ya shaida masa. Anka ita ce kamar hedikwata ta ƙarshe ta Zamfarawa, musamman Zamfarawa wayanda zuriyar Dakka ne, kuma sun shigo wannan yanki suka fara zama a wani wuri da ake kira Dutsi. Dutsi yanzu hedikwatar gunduma ce a cikin masarautar Zurmi ta jihar Zamfara. Su waye suka taka muhimmiyar rawa wajen kafuwar masarautar ta Anka a Zamfara? Shi Dakka ya fara sarauta a nan, ya haihi 'ya'ya da dama suka yi sarauta ciki har da mace da ake kira Argoje. Daga baya wani ɗansa da ake kira sarkin Zamfara Bakuru ya fitar da hedikwatar daga Dutsi ya je ya kirkiri wani wuri da ake kira birnin Zamfara. Birnin Zamfara yanzu yana cikin gundumar Isa ta jihar Sokoto. To a nan wurin suka zauna har lokacin da sarkin Gobir Ibrahim Babari ya zo ya mamaye su, wato 1764 zuwa da 67. Ya yi hedikwata da ake kira Alkalawa, saboda Alkalawa da birnin Zamfara kusa da kusa ne. Bayan ya mamaye su Zamfarawan sai suka fita daga wannan birni na Zamfara, shi kuma sai ya ki zama a cikin birnin. Shi sarkin Gobir Ibrahim Babari sai ya mai da Alkalawa hedikwata. Nan Gobira suka ci gaba da iko har lokacin bullar mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo ta game da Hullahu bi rahmatihi, wanda ya jagoranci jihadin jaddada addinin musulunci wanda ya haifar da daular Usmaniya wadda ta kauda daular Gobir a 1804 zuwa 1808. Su Zamfarawa ƙarƙashin jagorancin sarkin Zamfara a Barshi sai suka fara ƙoƙarin sake farfadowa da daularsu ta hanyar wato zama wurare daban-daban, ciki har da Kiyawa yanzu a cikin masarautar Birnin Magajije ta jihar Zamfara, da Banga a masarautar Ƙauren Namoda, da kuma Kuryan Madaro a cikin masarautar Ƙauren Namoda dai ta jihar Zamfara. A Barshi yayyo yamma sai da ya zo ya tarar da Zamfarawan Mafara tun a lokacin suna hedikwatar su a Tumfafi kafin su koma Talatan Mafara. Shi sarkin Zamfara Dan Bako shine ya ɗauko hedikwata daga sabon garin Damri ko sabon garin Bakura zuwa Anka. Me yasa ma aka zaɓi Anka a matsayin cibiyar masarautar? Anka ita ce cibiyar masarautar daular Zamfara ta ƙarshe. Halin yanzu suna nan Anka suke sarauta Anka da sunan sarkin Zamfara a Anka. Kasancewar Anka tana cikin jihar Zamfara, ga sarautar ana kiranta sarkin Zamfaran Anka. Zamfara a Anka. Kasancewar Anka tana cikin jihar Zamfara, ga sarautar ana kiranta sarkin Zamfaran Anka. Kamar menene dalilin da yasa sarautar ta samu wannan suna? Asali ne da aka koma ga tarihi sai aka fahimci cewa wannan jiha mai suna Zamfara, to su wane ne Zamfara wannan? Sai aka ɗauko wannan tarihi na zuriyar sarkin Zamfara Dakka wanda ya ƙirƙiri birnin Dutsi, zuriyar shi suka zo suka ƙirƙiri birnin Zamfara, suka zauna Kiyawa, suka zauna Banga, suka zauna Kuryan Madaro, suka zauna sabon garin Damri, har ƙarshe suka zo Anka. Sai aka ɗauki wannan sarauta ta Anka a matsayin babbar sarautar da ta fi kowace sarauta girma a jihar Zamfara. Sai aka ce shi ne shugaban majalisar sarakuna ta jihar Zamfara, don lakabin sarautar sama sarkin Zamfara a Anka har ya zuwa yanzu. Sarkin Zamfara Alhaji Atahiru Muhammad Ahmad CON yana nan zaune a Anka a matsayin sarki mai daraja ta ɗaya kuma shugaban majalisar masarautu ta jihar Zamfara. Mai tambayar kuma yana son sanin jerin wasu daga cikin sarakunan da aka yi a masarautar sarkin Zamfara a Anka. Daga wancan lokaci ya zuwa yanzu irin su sarki farin gani, su Muhammadu Caccaɓi, su Muhammadu na Makake, da irin su sarki Ahmadu Barmo, irin su sarki Muhammadu Awwal, mahaifin sarki na yanzu. Ibrahim Muhammad dan madamin birnin Magaji ke na masanan tarihi a jihar Zamfara da ke Najeriya.
Tuma da a gaida Aisha Aliyu Jafar da amsoshin takardunku. To da muka koma jihar Oshun, rahotanni sun ce yanzu haka hankali ya koma ga kokarin tattara sakamakon zaɓe daga mazaɓu a yankuna 30 na jihar bayan da aka gudanar da zaben gwamna a yau Asabar. Muhammad Bashir Hussaini wani mazauni ne a garin Sabo Oshobo na jihar kuma ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmad ƙarin bayani. Galibi dai mafi yawanci wasu wuraren an kammala, amma ba za a rasa wasu wurare ɗaiɗaiku ba da ba a kammala ba sakamakon kayan zaben ba su isa da wuri ba. Ka kusan lokacin da kayan zaɓe suka isa lokacin za a fara. Kuma ba a ce dan an kayyade lokaci wajibi ne a ba mutane dama tun da ba laifin mutane ba ne, laifin zuwan kayan zaben ne. Amma duk inda kayan zaɓe suka isa akan lokaci an gama, kamar wurinmu zuwa 2:30 an kammala zaɓe, aka kuma fara tantance zaben kuma aka kidaya su, aka ba kowace jam'iyya abin da ta samu. To wani hali kenan ake ciki yanzu? To halin da ake ciki shine muna nan tunda an tattara ƙuri'u ko kuma sakamakon ƙuri'u daga mazaɓu zuwa inda ake tattara su na local government kafin a kai na jiha, tunda dai wasu daga cikin sakamakon zaben sun fara fitowa daga mazaɓu, kuma galibi bayan wakilan jam'iyya mutane ɗaiɗaiku sun rubuta abin da jam'iyyar da suka zaɓa ta samu da kuma sauran jam'iyyu. To ya zaben na yau ya gudana? Zaben yau ya gudana lafiya a wuraren da mu muka yi zaɓe da kuma wuraren da muka tabbatar, amma sauran wurare mun ji rahoton cewa wani wurare an san samu hayaniya kamar irin Ilesha, sannan a garin ɗan takarar jam'iyyar ADC ne aka ce hamma an kai masa hari ga rahoton da muka samu. Kana bayanin isowar kayan zaɓe a makare, ya abin ya kasance? To dangane da nisan wuri da kuma rashin kyan hanya, wannan yana iya haifar da samun jinkiri wajen kai kayan aikin. To kuma ya kaga fitowar jama'a a wajen zaben? To alhamdulillahi mutane sun ba mu mamaki, sun fito da dama ba tare da la'akarin yawan 'yan sanda sojoji da aka watso su ba da igwa da motar fesa ruwan zafi da dai motoci kamar dai za a yaƙi, mutane sun fito. Sannan a matsayinmu na haɗaka da muke da ta mu arewa mun kira 'yan uwanmu kamar Ille Ife, Illesha, Ifan, Kiru, Awaina da sauransu a game da fitowar mutane, kuma sun tabbatar mana insha Allah wannan bai tsoratar da su ba, sun fito kuma sun yi zaɓe lafiya. To yanzu ina hankalin jama'a ya karkata? Ya karkata akan suna jiran sakamakon abin da suka zaɓa, a yi musu adalci. Muhammad Bashir Hussein kenan wani mazaunin garin Sabo